ruwa. Kai. Amarya ce ni. Amarya. Kwana kuma ni wallahi gida zan tafi haka kawai salon a zuwa ce min ni yar iska ce ina kwana da namiji a gida daya. Kai baka ganin mutanen da suka kawo mu nan ne? Gaskiya ni ba zan kwana ba. Abokina kenan san da yarinyar nan take mini ya huce misali ba za a iya misalta shi ba, amma abu ɗaya nake tunani, anya ku ba wani ne ya mallake ta ba? Lalle baka da hankali, soyayya ƙarya ce, wannan bai gane ba kawai yake ganin sai shaki. Babu wani refresh, wannan result shine abin da kika rubuta kuma shi aka fitar mu. Yanzu kina ganin zan iya shiga poli? Za ki shiga Polypack mana, kamfanin yin jakunkuna ba? Ba muna furta ta akai ba, muna furta ta akai na da ajin mu na kowa ilimi. Ni ma shaida ne kin fi kowa ilimi a ajin ku, amma laifin ki ke na ce miki ki je ga makarantun da ake biya nan miliyan 1 biliyan 2 har miliyan 3 yes to da to ba amin turanci bari mun turanci. Sorry. Au. To ai ma almajiran ne da ka ba mu mun ai da yafi. To ai ina fatan za a fahimta. Kin san wato ainihin idan aka ba wa almajiran suka ce Allah sanya albarka ko dan daraja ta karatun alkur'ani in suka ce Allah ya albarka sai kiga Allah ya karba da wuri-wuri. Aiko ya zama dole ba miliyan 1 ba ko miliyan 10 ne in karasa karatuna domin in kece raini a cikin angon nan domin da na biyo za su san cewa na biyo. Sai za a yi kana matsiyaci ka zo ka ci arziki a gurin talauci. What? Kana nufin kenan kai talaka ne kuma matsiyaci. Mana kuma bai kamata a ce ka manta dan na zo cin arziki gidanka ka ringa lissafa mun kwanan hinkafa, kwanan gari, kwanan makaroni ba. To ni ban ga hanyar da zan fahimtar da kai ban ba ta wannan hanyar ba.